Hello? Amina. Assalamu alaikum aunty. Ina ne? Kin ganni fa wallahi yanzu nan na fito daga gida na shirya fa zan kamo hanyar gidanki. Wallahi. Kin fa san mutumin nan ya dawo garin nan? Ai in gaya miki ya dawo garin nan. Ni ma ba zato ba tsammani ya zo min a fujaja. Daga ganin sa in gaya miki kin san ya kamu da ciwon. Ya harbu fa kika ce? Ai alamunsa gaba ɗaya ban yarda da shi ba, yana da wannan ciwon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ku anti soyi ba ai kawai ki ce min zuwa gidanki ai ba zai yiwu ba. Haka kurin ina zaman zamana? Me shi ke faɗa Amina? Haba Amina. Ya za ki ce ba za ki zo ba? Yo, idan ma ba ki zo ba ni zan ɗauko kafafuwa na in fito in zo in same ki. Domin ba zan zauna da mai lalura ba, ciwo ya kashe ni ina ji ina gani. Tabdi jam. Kika ce fa ya harbu da corona fa ba wata cuta ba. To kuma gashi ya je gida. Ai kenan kin riga da kin ɗauki cutan. Kenan ni kaina idan na taka na je gidanki to dole fa in kamu da cutan nan. Kin ga in na dawo gida in zo in harba mutanen gida. Gaskiya an soyayya ba sai dai ki yi haƙuri. Ni dai Allah ya ba ku lafiya. Kawai dai ki haƙuri dai kawai ya. Suwaiba, ina zaki? Gida. Da izinin wa zaki je gida? Kaga, ni fa na gaji fa. Gwaran tafi gidan mun je in zauna. Kan nan kawai. Ina nan da kai aje a kwakura min ciwo. Gaskiya ni ba zan iya ba. Da farko dai tukunna, shi kansa wannan face mask ɗin da kika saka, shi kansa ba daidai kika saka shi. Haɗari ne a yanda kika saka shi. Cire. Matsala kuma. Kawai nuna miki yadda ake amfani da shi. Akwai gurin da yake da duhu, akwai inda yake da haske. Yanzu ke da kike tsoron kamuwa da ciwo, to nan gurin koren shi zaki saka daga ciki. Haka, kin ga hasken yana daga waje kenan. To kin ga idan ciwon ya taho shi gurin hasken shi yake tashiwa ya hana ya shigo ya same ka. Idan kuma kai ne kake da matsala, gurin hasken shine daga ciki, koren kuma shine daga waje. Domin
wanda kuma da yake da matsala kamar yanzu misali ni da nake mura, to zan saka gurin hasken ya zama shine daga ciki, koren ya zama shine daga waje, yanda zan tace mutane ba za su samu matsala ba. To haka tsarin yake. Abu na biyu da nake so mai magana da ke shine magana da ke zaki tafi gida ba da izini na ba, kuma kina jin tsoro kada zaman ki da ni ya sa ki harbu. Na sani na yi kuskure da na tsallako na dawo lokacin da aka kafa doka, amma ba hakan ni ma nake nufi ba. Wannan shi sa Allah ya jarabe ni har kike gudu na dawo gida na zama abin kyama. To amma ki iya ganewa idan coronavirus kike tsoro, covid-19, ki tuna in an taba guri wani ya taba ko aka cuɗanya ake kamuwar ita, to wannan kofar da zaki fita idan kin tsira anan to nayi dama da ita ba inda ban taba a jikinta ba. Saboda haka yanzu idan kika bar nan kika je kika dafa kofa, kin ga kenan inda yana saka to kin dauka. To kuma ki iya ganewa fa daga nan gidanku zaki, gwara ki zauna in killace ki a nan gidana da ki koma ki je ki dadima mutanen gidanku. Kin ga matsala ta sabuwa, ta ka gwara ma ki koma ciki ki zauna in nemo miki jami'an lafiya zo su duba ki. Sai wannan wace irin rayuwa ce? Kawai ya ɗauko min ciwo har gida a kawo mu. Wa ma ni me yasa ka dawo ne? Alhajin Allah da Rasulu sallallahu alaihi wasallam. An gobe. Insha Allah a bare gobe. Ka san me ne? Sai kin faɗa. Ai ne kana ƙara burge ni. Duk san da na ganka sai in ji wani shauki. Ban kai barin gaya maka na fi kowace mace iriyar nan da ake. Gaskiya dai na ji daɗi. A ce matar da zaka aura ta cewa kana rage ta ai kai maka samu da zuwa. To amma ni abin da ban sani ba. Dan Allah duka ali wai menene ya burge ki da ni din nan da kike ta cewa Allah burge ki? To bari in gaya maka da farko kana ji ga kana ga ka ko da rigima na ɗaya za ka naushe ka doke ka gane ai saboda haka ni tun daga sannan da gobe Allah ya bani mijin da zai ko faɗa na ta gobe naushe su. To gaskiya dai in kika tafi lo faɗa baki da damuwa. Na jin zan iya. La fahara. Ka manta ta na ga abin da kai a kofar gidanmu? Au, ashe bakin gani? Yi mana. Tun daga sannan na ce alhamdulillah Allah ya bani na mutu lafiyayye. Yes, akwai gari shi kam. Ba a push. Kai dai ka saba da kayan Laraba. Maganar gaskiya Ali, ni fa ina mamaki da kokwanton soyayyar nan ta kudu bar Allah nan. To me a ciki? Ai abin ne naku wani lokacin ni sai ya ban dariya, wani lokacin ya ban mamaki, wani lokacin ma ya ban haushi. Wai kai maganar da ta faɗa ce kai ba ta maka ba ko kuya? A yanzu misali ta yaya mace za ta ce wai tana son ka ne kawai saboda ƙarfin da Allah ya baka da lafiyar da Allah ya baka. Ƙarfinka da lafiyar ka ita su suke burge ta. Yanzu yau in aka wayi gari ba ka da ƙarfi ba lafiyar shi kenan ba soyayya? Ni mamaki kake bani sani. Kai dole sai kai kalubale. Duk sanda yare nan ta faɗi magana ba ni da inda nake kwaso zance na an kawo sai gurinka. Kai kuma sai ka ce ba haka ba. Na ga dai kowane mutum a duniya da akwai abin da yake burge shi. To yanzu dan ta ce ƙarfin da Allah ya bani da lafiya suna burge ta kuma sai ya zama kawai sai a ce yarinya nan ta yi laifi. A yi haƙuri ni ba sa ne ta yi laifi ba amma dai misali ni da kai kar mu yaudari kanmu ni da kai mun sani da ƙarfi da lafiya duka ba abubuwa ba ne masu tabbata. Za a iya wayar gari yau Allah ya karɓe shikenan in babu su ba soyayyar kenan dama ita su suke so. Aka yi haƙuri na san soyayya ce za ta rufe mutum ido duk ba zai ji wani abu. Ni lissafi na ka samu matar da
za ta yadda duk juyin zamani, duk sauyin hali da za a shiga ana tare za a rayu, shine aminci. Amma a ce ita wai ƙarfinka da lafiyarka shi take so, in babu fa ba so ɗin kenan. Allah ya kyauta.